ina masoya fasara sarewa production nishadin masoya zalla. Mun zo da salo da burgewa domin nishadin ku. A lokacin da bincike yana irin wannan yanayi sai na karyata, amma daga bisani da na gane shi ne ni sai na gaskata. Wannan yanayin ba komai bane ba illa ina son ki. Ni na shiga uku. Daga ta Hasina, da wannan ido mutane za su kalle ni, da wannan ido dan uwana zai kalle ni. Wannan shine sakon naki da ke cewa biki san su ba ki san me ake kira da su ba. Hasina, domin masoya bayan Sarewa Productions mun bude Sarewa Film Production a domin tabbacin nishadantar da ku. Mawaƙin ku Abdul Diwan shi ne a matsayin ya jari kamata a ce ki fahimce ni. Duk irin hidimar da nake miki da duk kuma abin da nake mawaƙi a kashe wannan miki. labari. Ba fa don kowa nake miki ba sai dan ina kauna ki ne. Kuma ina da manufa. Amma kin san menene ga wata? Da dukkan alamu ko mutumin nan ya faɗa ne. So nake ga mun faɗawa da ni gaba daya. Mutum gaba daya ya tsandama cikin suna. Daga nan ne sai Ɗaukan in murya jaza. Usman Sound. Sun fara wulakanta shi da yake so. Na gaji da wannan hali da ke nuna. Yanzu na zo miki magana ta aure. Amma ko kula Tsara hoto editin Muhammad zuciya na Jiwaye. zafi Shine zaka zo ka tasa ni a gaba kana min iyo. Kwatan saurayi tare da munafunci da son masu wani. Daga jefe ni da kalmar su. Saboda ban san so ba. Ban san komai game da soyayya ba. Ba da Ban san ya umarni ake shi so. Anas Adakawa Mubarak Jiwaye. Yana zuwa inda yake. Daga Biso Multimedia. mutum ba zai taɓa gane wane ne shi ba. Soyayya, ƙauna, cin amana, yaudara, kwacen saurayi da budurwa. A cikin tushen alkawari. Ku neme shi a Biso Multimedia YouTube channel a domin ku masoya domin farin cikin ku shine namu. Kwarai da gaske. A ba za mu manta da ku ba masoya. A domin dogon nazari da bincike shi yasa muka duba muka tsabtace muka ga me ya kamata a ce mun yi. Shi yasa muka zakulo muku wannan shahararren mawaƙin wanda kuka fi sani da Abdul Diwan. Shi ne ya taka rawar gari a wannan shiri mai suna tushen alkawari Hausa series. A da zarar mu fara dorawa za mu dinga dora muku shi tun ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. Kada ku manta da sunan tashar Biso Multimedia. Ku danna mana subscribers sannan ku danna mana kararrawa da zarar mun dora. Tushen alkawari masoya mu gode.